jama'a wannan salo da kuke gani signboard ne wanda maimakon a ce an zo bakin layi an zaka shiga an dasa a kasuwa ko kuma wurin shaguna sai a ce kowa sai ya saka signboard din sa wato allan da ke nuna alamar shagon sa to sai aka yi guda daya wanda kuma wani company ne zaku ga ya dauki nauyin shi wanda zai zo shi yake kula da wutar wurin shi yake kula da gyara wurin da komai yanda kowane shago kake nema an kazo sai ka kalli wannan allan ko da kana daga cikin mota zaka iya ka hanga ba sai ka fita ba wannan wuri sunan sa Central Park wanda aka zo aka saka rukunin shaguna ne in ka shiga layin na san ba za mu rusa shi a gida ba ko kasashen mu to in har muna yi ya kamata mu ci gaba domin yana tsaftace gari yana tsaftace unguwa ko kaga wuri yayi kyau cikin tsari sunana Usman Kabara a ci gaba da bibiyar bidiyo na domin kuwa za a sha kallo kamar da nake cewa ku biyo ni ku sha kallo sai mun hada a wani bidiyo